Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malama najatu. Ganin cewa yau aka yi walimar haddace alqur'ani sannan kuma dimbin al'umma sun taru a wannan gida da kuma makaranta domin taki murna a cikin kalma daya ko biyu ya zaki yi godiya ga wanda suka taru domin taki murna a wannan rana babu abin da zan ce sai alhamdulillah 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 ina godiya ga Allah ga wagai ni'ima da ya mini wanda du'a ce wa ga al'umma ta taru saboda kayya to ina fatan wanga qur'ani ya zama shine wanda zai zama sanadiyar shiga mu aljanna ya zama ceto gare mu kasa ya zama amfani ga rayuwar mu to masha Allah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا صدق الله العظيم.